Assalamu alaikum. Darasinmu na yau shine yadda za mu yi calculating area ɗinmu. For example, muna da wannan shape file ɗin na Nigeria. So za mu yi calculating area ɗinsu in square meter da kuma hectare zuwa square kilometer. So abu na farko, baccin kayi loading ɗin file ɗinka da kake so kai calculating area, ba ma iya wannan ba ko ma wanne ne. Baccin kayi loading ɗin shi, so akwai attributable. Haka zo kan layer ɗin, in ka taɓa shi sai ka je attributable ɗinka, gashi nan a nan, sai ka buɗe shi. So ga duk features ɗin da suke ciki a nan ma akwai length ɗin, gashi nan shape length. Alal misali kamar wannan shape ɗin Abia, ga length ɗinsa da ya zo da shi, wanda already an riga da an yi calculating ɗinsa. Amma in kai ne kake so ka yi da kanka, so this tutorial is for you. Yadda za ka yi kai ma da kanka ka fitar da length ɗinka. So na farko za mu je field calculator. Za mu yi accessing ɗin shi ta nan. Gashi nan field calculator. Option na farko kenan. Na biyu kuma kana iya buɗe attributable ɗinka. In ka buɗe attributable ɗinka gashi nan. Amma kafin ka iya aiki da shi dole sai kana nan a cikin edit mode. So in ka buɗe daga nan directly zai buɗe maka edit mode. Amma dai ta cikin attributable ne, dole kafin ka shiga sai ka zo ka buɗe wannan editing mode ɗin. Dole sai ka buɗe shi kafin nan zai yi aiki. So bari mu buɗe shi ta nan, open field. Sai mu zo mu ce abinda wannan yake nufi. Kun ga nan create new field, nan kuma update existing field. Tunda sabon field muke so mu creating, sai mu sa mai suna. Let's call it area. Sannan field type ɗinmu, tunda number ne zai zama decimal, tunda zai zo in point, dole zai zo da decimal point kaza. Yawa sai mu sa shi a decimal number. Sai mu zo mu je geometry. A geometry kun ga area. Gashi nan with a dollar sign. To shi za ka yi double click on it. Automatically zai fitar maka da area ɗinka. Gashi nan. Sannan nan output field length. Length ɗinsa nawa ne kake so? Maximum kar ya wuce guda 10. Gashi nan kana iya canzawa. Precision after this point 0 nawa kake bukata ko kuma 0 nawa ne? Kun ga nan 3 ne. So da na sa OK zai mai da shi zuwa 3. From this point kun ga 0.806 ɗin nan zai randomizing ɗinsu ya mai da su guda 3. So sai mu ce OK. Muka zo muka buɗe attributable ɗinmu. Yanzu gashi nan. Ka je ƙarshe kun ga area. Ga area ga values ɗinmu. Ga su nan. To wannan in meter kenan. Bari mu buɗe shi duka. Mun gan sana in meter kenan. Sannan tun daga nan muna iya ma buɗewa sai mu je level, no levels, single levels. Value ɗinmu mu sa wannan layer da muka yi creating, field da muka yi creating yanzu, which is area. Gashi nan ga areas ɗinmu sun fito. To wannan square kilometer kenan. So yanzu bari mu je mu mai da shi hectare. Sai mu sake komawa mu buɗe attributable ɗinmu, nan field calculator, sai mu buɗe shi. In muka buɗe sabon layer za mu yi creating. Sabon field za mu yi creating. Sai mu ce area hectare kenan.
shi ma nan sai mu mai da shi decimal, precision ɗinmu 3, sai mu zo mu sake komawa geometry. Muka zo geometry, a geometry ɗin area sai mu double click on it. So ya sake fitar mana da shi a mita. To dole sai mun bashi unit ɗin da zai yi converting from area to meter. Kun san 10,000 square meter shi yake making 1 hectare. To sai mu ce area ɗinmu ga divide by sai mu ce divide by 10,000. Shi nan 10,000. Baccin ka rubuta sai ka ce okay. So ga values ɗinmu ya fito in hectare. Ya converting ɗin shi zuwa hectare. So abu na gaba sai mu fitar da shi in kilometer, square kilometer. Mu sake buɗe calculator ɗinmu sai mu ce area in kilometer. An sake m sai mu je decimal number, precision ɗinmu shi ma guda 3, sai mu sake komawa geometry. A geometry area ɗin mu double click, divide by shi kuma 1 million. To kun ga values ɗinmu ya fito in square kilometer. Sai mu ce okay. Yanzu ga field ɗinmu nan na area which is in kilometer. So in kun lura sun zo da point. Maybe ba ma buƙatar wannan point ɗin. So akwai yadda za mu yi mu ga mun rage point ɗin. So sai mu je field calculator ɗinmu ko kuma mu cire shi gaba ɗaya. Sabon field za mu sake creating. Sake cewa area km sa 1. Mu mai da shi za mu iya sa integer tunda ba ma buƙatan, ko kuma mu sa shi a decimal ɗin duk ɗaya ne. Amma dai bari sa integer 64 bit round. To round abinda muke so mu yi rounding shine wannan field ɗin na area kilometer. So sai mu zo field and value. Anan field and value, muka buɗe field and value akwai gashi nan area kilometer. Sai mu double click on it. Mu rufe parenthesis ɗin kenan, mu rufe brackets ɗin. Muka rufe to kun ga yayi randomizing ɗinsa. In kun lura wannan Abia a can is 4,859.50 something. Yanzu yayi randomizing ɗinsa zuwa 4,860. So sai mu ce okay. Gashi nan ya fito. So muka koma area ɗinmu muka mai da shi volume mu muka mai da shi area kilometer 1. Gashi nan za ku ga koma dukansu sun koma value ɗin babu kuma point. So amma yanzu mutum ba zai gane cewa measurement ɗinmu ko calculation ɗinmu is on area ko meter ko square kilometer bane. Mutum ba zai gane hakan ba. So yadda za mu yi mu saka wannan value ɗin sai mu sake buɗe field calculator ɗinmu. Muka buɗe shi, create new field, sai ka sa square kilometer ne, sai mu sa km kilometer. So output field zai zama text ne. Gashi nan text string. Sai mu saka text ɗin da muke so mu saka a ciki. Amma kafin nan ka saka wannan text ɗin, ko kuma in ka sa tunda square kilometer muke so, sai mu ce km square. So in kana son ka samu wannan square function ɗin, dole sai ka je Word. In ka je Microsoft Word ɗinka, don akwai square haka da ake sawa ta ƙarshe. To muna so mu samu wannan function ɗin, dole sai mu je Microsoft Word. In kun je
mun goge wannan mu je normal by default yana home sai ka je insert, an ka je insert ga symbol sai ka danna symbols ɗinka, more symbols kun ga gashi nan sai ka danna shi sai ka sa insert, in kai inserting ɗinsa sai ka yi copy control C sai mu zo control V mai pasting ɗinsa kenan. So har yanzu yana ce mana expression is invalid. So wannan kaman program ne, dole sai ka gaya mai cewa ga abin da kake so ya maka, dole sai mun saka quotation mark a farkonsa da ƙarshe. Wannan string muka sa ka zo a keyboard ɗinka za ka ga wannan sai ka danna shi mu sake sa syntax ɗin a nan, to kun ga gashi ya fito a ƙasa nan a preview ɗinka za ka ga kilometer square sai mu ce okay. Yanzu muka sake komawa attribute table ɗinmu za mu ga wannan field ɗin gashi nan kilometer square. So yanzu abin da za mu yi za mu haɗa wannan field ɗin area kilometer 1 da kuma wannan kilometer ɗin. Sai mu sake buɗe field calculator ɗinmu, sabon field za mu sake creating sai mu kira shi km square. To shi wannan kun ga number ne da kuma text za mu haɗa, to dole ne mu mai da shi string text kenan mu sa shi a 10 ko kuma bari ƙara shi zuwa 15 saboda ban san arrow length ɗin mu zuwa 15. To sai mu zo a nan mu duba string gashi nan muka buɗe shi akwai concat sai kai double click on it. Concat abinda concat yake nufi a ɗauko wannan da wancan a haɗe su. Sai mu sake komawa field and value, muka je field and value sai mu ce area km1 field ɗinmu kenan, concat wannan kuma km which is text ɗin nan, number ɗin farko sai kuma text daga ƙarshe. To haka yana ce mana expression is invalid, abinda zamu dole ne mu tabbatar cewa akwai comma tsakanin in ka sa wurin sake ka zo field and value area number ɗinka sai ka sa comma layer ɗinka kenan in ka zaɓa sai ka zo ɗayan layer ɗin na text ɗin shi ma ka sake double click on it sai ka rufe bracket ɗin, kana rufewa gashi nan zai fitar maka da shi gashi nan kun ga kamar wannan abia preview ɗinsa zai ce is 4860 square kilometer. So sai mu ce okay, gashi ya mana creating new field ana, bari mu je level ɗinmu mu sake ɗaukansa square kilometer gashi na ya fito. So wannan na area kenan, in kana so kai calculating na length shi ma the same methods ne. For example akwai wannan line da nake so in wannan white line ɗin da yake nan tsakiyar hanyar nan shi nake so in calculating hanyar nan da shi, ga length ɗin hanya daga nan from this point to this point. So shi ma abu na farko in ka taɓa layer ɗin sai mu je mu buɗe editing ɗinmu, muka buɗe editing sai mu je field calculator mu buɗe shi sai mu sa length in meter, wannan na meter ne bari sa m kawai ko sa meter
output field type ɗina sai ya koma decimal, sannan sai yanzu a nan wajen shi ma in je geometry. A geometry sai mu gangara can ƙasa akwai length gashi nan shi ma with $sign ga length ɗinsa in meter, sai mu ce okay. Muka je levels mu mai da shi single level, sai mu mai da shi zuwa meter layer ɗin field. So gashi nan mun gan shi daidai inda ya fito. Ƙara points ɗin. Okay, ba na ganin ma yawa bari mai da shi ja, yanzu is visible. Wannan layers ɗin bari in rufe su. Yawa. So yanzu gashi nan. Wannan in meter kenan, sai mu mai da shi in kilometer. Mu sake buɗe field calculator ɗinmu, sai mu ce km for kilometer, decimal, sai mu sa length, mu je geometry. A geometry mu je length, we double click on it, sai mu sa wannan division sign ɗin, sai mu ce divide by 1000. Da unit ɗin conversion daga 1000 kilometer, 1000 meter shi zai baka 1 kilometer. So muka mai da shi haka sai mu ce okay. So nan a value ɗinmu sai mu dawo da shi kilometer. Yanzu gashi nan. Tsawon hanyar nan is equivalent to 1.517 kilometer. Wannan hanya in white. So yanzu kusan yana kan bai zama cikin layer ɗin. Abinda zamu yi muna so ya zauna daidai, dole sai mun je placement, daga nan sai mu saita shi. A daidai nan sai mu ce online, mu cire wannan above line ɗin, zai zauna daidai kan line. Curve. So ina akwai curve, ko zai je inda akwai curve zai bi wannan curve ɗin, zai curve shi ma. An ga kamar nan. Abin da yasa text ɗin yake raguwa ko ya ƙaru saboda yana point ne. Muka mai da shi meter a cikin, kun ga yanzu ko mun fita ba zai ƙaru ko ya ragu ba. Highest sai dai canja position. Duk zuwa inda zaka je saboda ka danga ganin length ɗin kana tafiya. So shi ma wannan muna iya canza mai value. Shi ma wannan muna iya ƙara adin text to it ta yadda mutum yana gani zai gane cewa wannan kilometer muke magana akai ko kuma meter. So for that mu buɗe calculator ɗinmu, muna buƙatar na meter, output field type ɗinka ya koma text, sai mu ce in ka sa wannan alama sai mu ce meter square. Oh sorry, meter kawai saboda shi m kawai for meter, sai mu rufe. Sai mu ce okay. Mu sake creating na kilometer, shi ma which is km. Ma nan bari in sake m1 tunda akwai layer km, shi ma mu sa text. Da nan sai mu ce km, mu rufe shi, sai mu sa
OK. Yanzu muka zo attributable ɗinmu kun ga ga layer ɗinmu ga na mita gashi nan ga size ɗin, ga length ɗin, ga kilometer ga length ɗin, sannan kuma text ɗinmu ga mita kuma ga kilometer. So sai mu zo mu sake buɗe field calculator. Muka buɗe field calculator name ɗinmu sai mu ce len meter na meter. I can call it M1, bari in sa M1 kawai mai da shi text. Sai mu zo string, a string ɗinmu sai mu duba concat, sai mu koma field and value, sai mu ce meter, comma nan kuma sai shi ma mu sa wannan M ɗin na meter, sai mu rufe bracket. Tun daga nan za ku ga ya zo ya maka preview in, ya haɗa maka results ɗinka. Sai mu ce OK. Yanzu gashi na ya fito. To haka ma za mu yi wa kilometer ɗinmu. Shi ma mu buɗe namirin sa kawai kilometer. Text, mu sake rubuta value ɗin sai mu ce OK. So nan za mu mai da shi kilometer gashi nan ya zo with km. Na mai da shi meter ma gashi nan ya zo with m.